kana ganin a azumin nan ma sai yana mata da mata ne. Ai mun dai mata ne ba azumi ko me ka san Allah ma da kansa bai hana neman aure da azumi ba. Saboda haka duk mace da mun ganta dole mu ce muna so. Ina wannan yaren da na muka magana da shekaran jiya muna nan mun zo sha iska ta zo ta wuce nan. Ya ga ta ba ta ne wannan ta ita da dan kai ka san wannan yariyan kuwa ita ce fa wanda shago ke neman ta shagon nan gare shi ne yake neman ta ba kowa bane yake zuwa kusa da wannan yariyan dalilin da yasa na faɗa maka haka kuwa duk garin nan ba mai fesin nata da magana saboda wannan zai iya illata ka in ka tafi gun wannan yariyan duk abin da ya faru da kai ba ruwana ba shago ba ko plaza ne kaji duk abin da zai faru to shikenan ni dai na advise ɗinka ya faru to wannan ya rage naka gaya miki ni ɗaya kawai ni ɗaya ki fita ta duwar samari ni ɗaya ki wallahi tsaye wanda muka yi da kai anan ina ji ma tsoron abin da zai biyo baya na'am ko ma me zai biyo baya ai nan ka shirya ma abin da zai biyo ai ina kai tambaya shikenan ko an gama bana ji I'm a dead bana ji bad boy bana ji I'm a dead bana ji I'm a dead bana ji bad boy na kai tambaya daga yau kawai ki rabu da kowa in kin so ni ayya kin ji dadi wallahi kin ji dadi look at the real nigga follow me you rock enjoy Hausa rap mu ne tushe me ai kin wani kama ki kai waya wurin da aka bar wurin ne ko sai an jiwa tumbi bana ba magana nake baka bare sai aka bar wurin ne ko sai an jiwa tumbi ne su dauko abun da shi ne ba magana nake ma ba wai kai wai wannan mijinta kenan mijinta wanda zai aure ta wato ma kai na so ma ina ma magana ma ina ce me tsakanin ka da kana ce wani abu ko na rantse da Allah zan bata ka ina shirin ne kana so kawai ungo bari baka shirin ma kawai ka tafi ba canji ka bari ka je gida na okay ni ne ma raka ban asirin ke game over an ga ma sabon ana ga ma ban kana da gani ko kuma samu ce ka ci wuce ne ko tunda na ce ma kar ka kula wannan yariyan kace kai za ka yi to ka ga mun da nake faɗa ma ku danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin comedies ɗinmu ba tare da an cire muku ko kobo a cikin wayar ku ba